mai cikar kama shi na kuso ya asiri, shi nake yabo har abada ban sake shi ba. Kai da masalati Allah marshin musaltuwa, kun sa akili mai jaki kuma da taguwa, sada ali sahabu sun zamto kowa, har da sayyada faɗi ba za na barta ba. Sallama nake annabu mai jan sufar kama, dukka mai isa gare ka to sai ya sallama. Madarun dija taron masoya masu kama, masu son ka ne annabu ba wai wani ka ba. Yayi magwani annabu ba za mu barka ba, badar da ke yaban da shugaba. Sun kamali ne abin rika ba waninsa ba, duka mai isa wallahi bai takalminsa ba. In ana yabansa ba a na kowa mujita ba, mai yaban ka ne adam maula ya bai barka ba. Assalamu alaikum ɗairai na gaida ku, na yi takama dukkan iyaye san bayi ku, sayyidi abdullah jigewar ku ai bayi ku, sayyidatina amina ba za mu bar ku ba. Gaba da gaba gare ka mun zo mun durkusa, Yusuf naka ne mai yabo naka asasa, ni baitukan yabanka kullum diddisa, duka kazibi gare ka ba za mu bar shi ba. Yayi magwani annabu ba za mu barka ba, badar da ke yaban da shugaba. Sallama nake bikin sufa ya to asiri, taimaka mini in yi yaban da bashari, ƙaran himma da zagawan gashiri, Ibrahim ne mai yaban da shugaba. Gaisuwa nake yi kun kama aiki mujita ba, duka mai isa gare ka dole ya rangwaba, mai dubin masoya annabu mai dutsen safa, lakin yabonka ne mubarak mai san ka shugaba. Da'iman gwani na malamai ke gashi da kai, dukka wanda ke nema gurin rabu sai da kai. Ba za mu barka ba badar dija mun ruku da kai, burin mu faɗa a so kama mujita ba. Yayi magwani annabu ba za mu barka ba, badar da ke yaban da shugaba. Sallama muke gamunan tafi da habashari, badar dija ƙungiyar ka ce ta shiri, za mu kare dukkanin hakika bashari. Ni aliyu na yo alkawar ba za na barka ba. Yan uwa mu duba babu kamar ɗa shugaba, yan uwa mu gane duk matsayi gun sake zuba, dukkanin mukamai an tattara gun ka shugaba. Abdullahi ne dan mai gora mai san ka shugaba.
annabi dai gwani, annabi ba za mu barka ba. Sun kai shugaba wallahi ba za mu bar shi ba. Kai mana lamuni ya banka mu zama a kan gaba. Lalle Ibrahim na ma'aiki ban saki gaba. yayi mangwani annabi ba za mu barka ba. Badar da kin yaban da shugaba. To, na ji baitukan war iyaye tana fada. Duk mafarki na ya tabbata ta sake fada. Ai za ka zamo dan aikin Allah da bai daɗa. Ba a bar da ba, nura fagen san ka shugaba. Bani damar ya bar rasulu na dina, daraja da kimar sayin fada ta zaka koyina, ta su nake mai yaban da shugaba. Habbana bike ya sayyadi karbu baitukan, so bike a samun cikin masoya nan har da can. Sun kai shugaba shi muka kama ya bangagan, rayukan mu gam mun baka tarbe mu shugaba.